aloe vera dai ta kasance daya daga cikin sabbin magunguna da aka dade ana amfani da su tun shekaru masu tarin yawa a wasu kasashe na duniya irin su Misira. A wannan bidiyo za mu kawo muku amfanin da aloe vera take da shi ga lafiyar jikin ɗan adam. Aloe vera dai ta yi matuƙa a wasu sassa da ke cikin duniya irin su Africa, Asia, Europe, America da India. Ƙasar Thailand ta fi kowace ƙasa yawan samar da aloe vera a cikin duniya. A yanzu take iya samar da 1/3 na ilahirin aloe vera da ake da ita a cikin duniya kowace shekara. Fatan masu kallo za ku buɗe kunnuwanku domin jin irin amfanin da wannan bishiya take da shi ga lafiyar jikin ɗan adam. Tana maganin bushewar fata da ƙarancin ruwa a cikin jiki, ma'ana dehydration. Ruwan da ke cikin aloe vera na ɗauke da sinadarin magnesium, potassium, calcium, sodium da dai sauransu. Saboda haka ne shan ruwan aloe vera ke taimakawa matuƙa wajen hana jiki bushewa. Abu na biyu shine gyaran fata. Bincike ya nuna cewa aloe vera na ɗauke da sinadarin vitamin D da antioxidant masu tarin yawa wanda ke taimakawa wajen magance cututtukan fata irin su ƙuraje, tabo da dai sauransu. Saboda haka ne shafa ruwan aloe vera ke taimakawa wajen warkar da cututtukan fata irin su ƙuraje, tabo da dai sauransu. Na uku, tana ƙara garkuwar jiki ƙarfi domin a cikin aloe vera akwai polysaccharides masu tarin yawa wanda ke ƙara garkuwar jikin ɗan adam ƙarfi da kuma lafiya. Na huɗu, shan ruwan aloe vera na taimakawa ciki wajen saurin narkar da abinci tare da magance ƙananan cututtuka da ke cikin mutum. Hakan ya samo asali ne a dalilin waɗansu enzymes da ke ɗauke a cikin ruwan aloe vera wanda ke taimakawa jiki wajen saurin narkar da suga da kuma maiƙo, ma'ana fat. Saboda haka dai shan ruwan aloe vera ke taimakawa wajen hana ciki cushewa a yayin da muka ci abinci. Na biyar shine maganin ciwon ulcer. Ruwan aloe vera na taimakawa wajen magance ciwon ulcer tare da hana ciwon cigaba da girma. A wani bincike da aka yi akan dabbobi ya tabbatar da cewa ruwan aloe vera na taimakawa wajen warkewa ciwon ulcer sama da waɗansu magungunan da ake amfani da su domin magance ciwon ulcer na zamani. Na shida, tana yin maganin ciwon dadashi irin su gingivitis, gum infection, periodontitis. Ruwan aloe vera yana kashe ƙwayoyin cutar bacteria, virus da kuma fungi. Kamar yadda hukumar Journal of the Indian Society of Periodontitis ta tabbatar da haka.